Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuh. Da fatan kowa yana lafiya. Masha Allah. A dangane da tsare-tsare da na ce zan zo in nuna mana dangane da abin da ya shafi wannan project ɗin Tafabot wanda yake kuɗin mu yana cikin Binance da komai da komai insha Allah ta'ala. So yau ga bidiyo zan mana. Farko idan muka zo za mu zo mu shigo feature ɗin mu kamar haka. Kamar yadda kuke gani. So duk wanda ya shigo feature ɗin shi zai ga guri haka. Sannan zai ga nan an saka mashi minus, zai ga nan balance. Abin da ya saka da wani abu ya ƙara a kai ma'ana profit ɗin shi. So masha Allah. Lallai wani zai ce to me yasa zan ga minus a maimakon in ga kuɗina yana ƙaruwa sai in ga yana raguwa, to in ka duba nan za ka ga yana ƙaruwa. So wannan shi ne. Sannan idan muka jawo haka za mu ga coins ɗin da shi wannan bot ɗin ya fara siya mana wanda suke ci mana riba. Kun ga wannan yanzu haka yana ci mana riba 0.9. Wannan yana ba mu minus, wannan minus, wannan minus. Ana fahimta? So ga wannan plus yana ba da riba, wani ma haka ga wani minus. So haka za ku yi ta ganin su. So duk wannan wanda suke ba da minus ɗin nan kamar yadda kuka sani a kasuwan future trade idan coin yana sama ko yana ƙasa ya danganta da inda ka saita shi. Misali in ka saita shi in yi ƙasa ya baka riba, haka in ka saita shi in yi sama ya baka riba. Amma wannan minus ɗin ba matsala ba ne. Kamar ka sai coin ne kana jira, to motsi kaɗan zai yi dawo ya baka riba, musamman shi robot ya san me yake siya, ya san me yake siyarwa. Allah ya sa an fahimta. So masha Allah. So menene abu na gaba inda za mu ƙara ganin kuɗinmu da komi da komi. So ga wani guri da aka ce asset, ma'ana duk wani asset ɗinka da ke cikin wannan bot ɗin yana nan. Kun ga na buɗo shi sai suka ce wallet balance, ma'ana wannan shi ne wallet balance ɗinka, dukiyanka ne, kuɗinka ne minus. Gashi nan alamun minus, wannan realize an saka shi a trading, wannan kenan. Wannan kuma margin balance, ma'ana margin balance duka wannan balance ɗin bot ɗin ya ɗauke shi gaba ɗaya ya ajiye shi a margin balance, ma'ana a shirye yake da ya shiga da wannan kuɗin kasuwa kowane lokaci. So kamar yadda na ce muku idan kana son kuɗinka a koyaushe za ka iya zuwa sai ka withdraw. Nan kun ga available balance, babu kuɗin da za ka yi withdraw. Misali duka bot ɗin ya ɗauke shi ya adana shi don yana kallon kasuwa za ta iya mai kyau a koyaushe sai coin ɗin da ya ga dama da ya saita ya siya. So masha Allah. Nan gurin za ka zo transfer kamar haka. Kuna gani? So ga transfer sai ka danna wannan kibiyan haka sai feature ɗinka ya koma sama. So kun ganin suka ce no amount available to transfer, please select another coin. Ma'ana suna faɗa mana mu zaɓi wani coin ɗin bai cancelling ko kuma wani abu a wa'inda bot ɗin ya siya sai mu sauke kuɗinmu. So masha Allah. Na san nan bayanin insha Allah an fahimta. Kamar yadda na faɗa duk sanda kake son kuɗinka za ka cire. To ya za ka yi tun da yanzu bot ɗin ya riga ya yi kuɗin gaba ɗaya. Ya shigar da shi under control ɗin shi. In kana son kuɗinka kuma emergency kuɗinka na Binance ɗinka haƙƙon kamar yadda na faɗa muku. So abin da za ka yi sai ka zo ka shigo nan gurin. Kuna gani wannan feature ɗin. Allah ya sa muna fahimta. So masha Allah network. So amma bari in bi ta nan. Bari in bi ta nan. Sorry network ne yake bani problem. Amma na san zai dawo yanzu insha Allah. So masha Allah kamar dai yadda na faɗa din nan feature ɗin za mu zo. Ana gani? Kamun mun zo feature. Kamun mun zo feature. So nan kun ga a shirye yake da ya siya wani coin yanzu gashi nan a nan gurin. Kun gani? Ya sa mai target. So inda za ka duba shi ne nan gurin. Position ɗin nan. Ko inda za mu duba gaba ɗaya sai mu taɓa. So idan muka yi ta jawowa za mu ga duk coin ɗin da bot ɗin ya siya. So masha Allah sai mu yo sama. Misali sai mu ce duka wancan kuɗin muke so mu cire. Muna son mu yi amfani da su emergency. Kawai sai mu taɓa nan gurin close. Ana gani? To duka abin da bot ɗin ya siya zai close ɗin shi duka zai kashe trade ɗin da komai da komai. Allah ya sa an fahimta. So masha Allah. Amma nan gurin kuna gani ya sa minus 24 ɗin nan ko?
So idan ka kashe shi emergency wannan kuɗin ba zai koma maka available ba already shi gaskiya sai dai mutum ya losing ɗin shi. Wannan shi ne maganar gaskiya 20 something dollar. To kaga a matsayinka na wanda ka fara wannan harkar da wuri, idan ka je ka kashe misali kai baka ci riban wannan ba to kaga zai zama ka yi loss kenan. So wannan shi ne, Allah ya sa mu dace. Dan kamar yadda na gaya muku ina bibiyan abun a hankali in sha Allah. So yanzu bari mu koma cikin shi Tafabot ɗin kuma in ƙara nuna mana wani abu. Inda za mu bai wa bot ɗin umarni ma'ana ya fita a kasuwar. Sai mun shigo ta nan shi ma still mun kashe shi. Ma'ana ya fita a kasuwan saboda muna son mu yi uzuri da kuɗinmu in sha Allah. To kun ga wancan da a cikin Binance ɗin mu dai muna da iko a cikin muna da iko da kuɗinmu in sha Allah. Masha Allah ga mun shigo cikin bot ɗin. Yanzu me za mu yi? Sai mu taɓa wannan alamar dola ɗin. Ana gani? So ga guri da ya saka mana wannan ma'ana nuna rate ɗin bot. Amma za mu iya shiga ta dashboard shi ma still mu jawo kamar yadda muka shiga a farko. Kun gani? Za mu iya shiga. Sai mu taɓa get start ɗin nan. Okay sorry ba get start ba. Bari dai in shiga mana ta nan ɗin tunda kusan shortcut ne. Sai mu taɓa nan tunda duk wanda ya zo zai ga nan gurin on. Kun gani? So ga guri da ya taɓa wannan on ɗin sai mutum ya shiga. So kun ga ya nuno mana guri guda uku. Suka ce activate your bot on live market and give it permission to begin taking trade for you. Ma'ana ka kunna robot ɗinka sannan ka ba shi dama ka ba shi iko wanda zai dinga maka trading da kanshi. Masha Allah ga guri na biyu suka ce pause. Suka ce suspend new bot activity allow an ongoing trade or singular period to continue and complete without taking any new action. Suka ce ka ba wannan bot ɗin dama zai tsaye da duk wani trading da ake kai a yanzu sannan zai tsaye da duk wata hada-hada ta shiga kasuwa. Ma'ana wanda ya riga ya shiga yana ciki amma kuma duk wani abu da za a siya ko a ibi kuɗi a kai shi wani guri to zai riƙe. Ma'ana zai tsaye da amfanin ka tsaye da shi ma'ana ka tsaye da shi ka shiga maka kasuwa akan kowane kuɗi kuma da ke cikin bot ɗinka da ke cikin Binance ɗinka in sha Allah. Allah ya sa ana fahimta. Ga wannan off ma'ana close bot and end trade. Suka ce mene close existing trade immediately and doesn't execute any more trade until activate again. Suka ce ka ba wannan bot ɗin dama ya kashe maka duk wani abu da ake yi na cikin kasuwan ya kashe da kuɗin da ya siya da wanda yake jira ya siya kamar yadda na mana bayani na wurin margin account ɗin nan duka ya kashe komai da komai. Zai maimara maka da kuɗinka available. Suka ce sai ka kuma zo ka kunna shi ka ba shi dama sannan zai shiga kasuwa ya maka aiki. Nan suka ce delete happening immediately. Suka ce idan wani abu ya faru cikin gaggawa. Are you sure you want to delete the bot? This will remove the bot from your bot list. Remove the bot from your list of bot. Gaba ɗaya in ka goge shi to gaba ɗaya zai fita a cikin bot ɗinka. Misali wanda ka siya ma zai iya fita. Wannan banda tabbacin da ban gwada ba a faɗa min ba. Ma'ana zai iya zuwa har license ɗin da ka siya. To kaga ko kai baka da wani iko baka da wani amfani da wannan zai maka in sha Allah. So wannan kenan. Ina fata yanzu an fahimci inda tsare-tsaren cikin abun nan suke 100% in sha Allah. Wannan shi ne tsare-tsaren da na ce zan kawo mana kuma in sha Allahu rabbi na iya gwargwadon hali inda zan fito mana da abubuwan fili amma kafin nan bari mu shiga nan gurin. Ga wuri da aka ce connect na san kowa ya san nan wurin shiga kai connecting. Ga wuri da aka ce view trade post leaders by upgrading any reward and so on. Chat affiliate support micro trade someone with someone contact us. Abinda nan yake nufi shine trade bot leader ma'ana duk wasu manyan leader in ka shiga nan zaka gansu wanda suke trading. Misali manya-manyan leader so kun gansu. Ga wani ɗan India kusan yana trading dala 74,000 ko kuma in ce menene ga dai shi nan da sauransu. So ga wasu nan masu dala 70,000, 67,000 da sauransu. Haka za ku yi ta ganin su. Ga wani
wurin da za ka yi upgrading ka ƙara siyan lasis babba. Ga wani wurin ruwa da sauransu. Za ka zo har da ruwan tim ɗinka da sauransu. Wanda da abin da ka samu a nan gurin za ka iya zuwa kai claiming. So kun ga wannan yana da amfani musamman wanda yake da referral. Wannan gurin gashi nan earning reward ɗin nan. Gashi nan sai ka zo ka shiga nan ko mu shiga. So kun ga nan gurin wa'innan sai ka zo ka yi claiming da kanka za su dinga sauka. Wa'innan irin wa'innan abin duk wanda ka tara to sai ka yi claiming da kanka za su dinga sauka. Masha Allah. So sai mu ƙara komawa gurin earning ga wani guri na biyu referral dashboard ma'ana gurin referral dashboard ɗinka. Direct referral wanda na gayyata wanda suka yi activating account ɗinsu a sanin mutum 3 wanda na gayyata 72. So ga wani menene trade shi ban wani san amfanin wannan ba gaskiya. So ga wannan connect with us social media handle da sauransu. Allah ya sa ana fahimta. So ga wani guri chat affiliate and support. Za ka iya chatting da ɗan uwanka wanda yake cikin wannan bot ɗin. Da kuma in kana so ka yi chatting ɗinsa support. Misali nan chat da mutane ko da wani abu hi. Waɗance how are you? Za ka iya chat da sauransu. Da can gurin kana so ka yi chatting da su. Su ma za ka iya taɓa Tafabot contact all gasu nan. Sai ka zaɓi matsalarka sai ka taɓa kai musu bayani da rubutu da sauransu. Suka ce tactile. Gashi nan title me ake nufi sai ka ce trading. Tunda trading ka zaɓa ko muka zaɓa. Sai mutum ya zo nan sai ya rubuta matsalar shi. Sai ya angiza musu ko nan za ka iya screenshot sai ka ɗaura sai ka ce submit. Shi kenan. To insha Allah wannan su ne tsare-tsaren da na ce zan nuna mana. Allah ta'ala ya datar da mu. Allah kuma ya ba mu nasara ina mana fatan alkhairi. Fatan kowa da kowa mu zai waye gari cikin ƙoshin lafiya. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.